Salamu alaikum mai saurari. Sai rayu Usman Baba ki gabatar maka da wannan waka mai suna karka sanke kawa a nan Bukariya. Dan neman karin bayani a kan number waya 081 3716 6191. Ai saurari lafiya. Karka sanke kawa a nan Bukariya ka ta gaban ka da baya mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya ka sake kawa Allah gariya ka ta biya gaban ka da baya mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya Bismillah sarki adu wanda ba jaboki shi ya halice dukan bayi kuma shi ke ba su abinci a cikin yayi wa wasu baiwa wanda suka kwanta bacci sai su yi mafarki ga su ga rasulullahi macece zalika fadlillahi yuti mai shakar ku ja ya ya ka sake kawa Allah gariya ka ta biya gaban ka da baya mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya rabu nazira da aminci kada da su ga alman mutare wannan daga zaba bayi tambawa dukan alkhairi annabi muhammadu dare Sayyid al-Abrari Alay da zabai duka Allahu ka sa su azadi Har da shakta jani da jidani Barahama da basa kariya Ka ka sake kawa Allah kariya Ka ta biya gaban ka da baya Mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya Haska kirjina ya Allah nan ka da dan ilhama waka zan yo a cikin ta kirayi dukan al'umma masu cewa sun yi mafarki da ma'aiki baban umma ko su ce sun gan shi a fili jama'a su yi ta masu khidma a yi tsoron Allah kar a sake a wannan ƙarya ka ka sake kawa Allah ƙarya ka ta Tafiya da ta faru a kaina auren Sa'ida Maryama daga garin gwangwan dinnan dai wacce kuka sani al'umma da yawa a wayoyi kun yi dan bayanai na ta da dama wannan lamari ba ruwansa shi ya sa na ji har wasu su ma sai su ce sun sadu da manzon Allah to ba ma da yaya ka ka sake kawa Allah gariya ka ta biya gaban ka da baya mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya lamarin auren mu da Maryam ya zo da abun mamaki masu inkarin lamarin ma sun ga mu'jiza ta ma'aiki wasu a fili suka ganta wasu ko sun gani a mafarki ɗauran auren duk wanda ya je shi ya ga ikon Allah sarki daga nan taron nan ka san ba shi a haɗa shi da ƙarya ka ka sake kawa Allah ƙarya ka ta biya gaban ka da baya mabarki da ganin sa dile tabbar shi cike ba ja ya ya auren auren dukan wanda ya je shi dan Allah malam ka tambaye shi in ya taɓa ganin taron ɗauren aure da ya kai ta makarshe sannan daga wanda ya je shi ba shakka ya ji a jikin shi cewa lamari ne babba wanga sanyi ga kamshi daga nan lamarin nan ka sanya fice an ce ni na shirya ka ka sake kawa na
mutunta ba labari zan bayar ba da akwai waka da naita akan lamarin ku ne duba take na sake su da wannan wakar ba ba shi ce ba amma manubar ita wannan wakar jama'a ku yi duba gwadawa mutane illa ko hadarin yi wa annabi kaya kaka sake kawa annabi cikin hadisai da dama na ji manzo yana cewa la taktibuni fa inna man kazaba alayya falyatabawa amma ma'adahu inna ribaja yayya dan fasara hadisin da Hausa dan masu saurare su jiya hadisin yanganta ice ne kai ta maya kaka sake kawa annabi kariya ka ta biya da baka da baya mabarki da ganin sa fili tabbas ke cike ba jayayya a hadisan manzon Allah na cewa kada ku yi mani kariya cewa wanda ya yi mani kariya a wuta masaukin sa shirya ma'ana ya tanadi masauki nasa wuta ba jayayya babu shakka manzon Allah dan aminatu ya gaskiya wanda ya yi masa kariya makomar sa wutar hawaya kaka sake kawa annabi kariya ka ta biya da baka da baya mabarki da ganin sa fili tabbas ke cike ba jayayya yi wa manzon Allah kariya sai kaga waɗansu na ganin haka burgewa ne a ganin su idan sun karya sun gaishi wani masani ne sun mance yi masa karya su da shi ne santarwa ne mai karya ya gama aiki ba shi ganin sa ba ko so daya kaka sake kawa annabi karya ka ta biya da baka da baya nan zan sa burki masu saurare ku fahimta sai wanda ya zaro wakar sannan kuma ya rirota tarif rayu dan wasu mamba bawa karshi ne ya yi ta gaban kungiya shuara hul islam ta kasa ku fahimta a kano can bulo on side yin ka zaga bayan kaka sake kawa annabi kariya ka ta biya da baka da baya mabarki da ganin sa fili tabbas ke cike ba jayayya kaka sake kawa annabi kariya ka ta biya da baka da baya mabarki da ganin sa fili